Sauki komai kike so kawai ki furtan zan baki nan take ke nake so ina da hujja akan ki ban yage ka albishir sai ki bani goro ki bar batun fanke ina dalilin da zana barki da ban ga hujja ba a raina na kishi ya zama na wakin jiyar baba batin kina ga wasu na fahimta ba za na tanka ba da zuciyata da na ki ruhin ba za a ware ba idan kina nan a duba gefe ni ma ina nan daf da juna zuciyata wa ba kamar ki domin kina raina rashin ki zai sa ido kwarara zubar hawaye na abu ina sa na furta kalma akan kina sona rashin ki zai sa jiki dimauta ba za na jure ba ganina
sani a ruhi mu damke alƙawarin na juna. Ke nake so a zuciyata ƙaunar ki ta yi yalo. Ba ke zuci ba su guni a zuciyar ki ban masauki.